To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Malam Aminu Daurawa inda ya yi magana ya yi bayani kan wani ɗan ƙasar Masar da ya kashe mahaifiyarsa shine ya tayar da hankula wanda duk wanda ya saurari wannan labari dole jikinsa ya sanyi. An dai ji Malam Daurawa ya ce kowa ya kamata ya saurari wannan abu sannan kuma ya bayani dalla-dalla yadda abun ya faru inda wani bawan Allah ɗan ƙasar Masar ya sheƙe mahaifiyarsa ta hanyar zigi da budurwarsa ta yi masa. Abin da ya faru shine yana son wata yarinya shi wannan ɗan mata sannan kuma ita mahaifiyarsa ba ta goyon bayansu soyayya tare da wannan yarinya. To daga nan ne fa matsalar ta soma inda daga bisani ita budurwar ta hurewa ɗan babar tasa kunne inda suka haɗa baki da shi da budurwar suka sheƙe mahaifiyar. Inda da suka sheƙe mahaifiyar suka tona rami suka binne ta. To abinka da alhakin uwa daga ƙarshe sai gashi asirinsa ya tono wanda har ta kai ga duniya ta ji wannan labari. Ga dai cikakken bayani daga bakin Malam Aminu Daurawa sai ku gane wa idonku amma kafin nan ku daure ku danna min following. Wanda ya ga wani hukunci da aka yi a Masar wanda aka ta yada a bidiyon nan hankalinka zai tashi. Yadda aka samu ƙwararren alƙali ya iya kashe mutane jiki da kalmomi kafin ya yanke hukuncin kisa. Wani yaro ne yana karatun shari'a ta musulunci a jami'an Azhar ya kashe babarsa. Ita kuma babu hafiza alqur'ani ce kuma tana koyar da alqur'ani ana haddace qur'ani a hannunta sunan dan da ta sashi kuma a kulliyar shari'a yana karanta shari'a musulunci sai ga wata yarinya yana so ita kuma yarinya ba ta kirki bace fasika ce sai kuma ta dage akan ba zai auri wannan yarinya sai zo ga yarinya cewa babarsa ta hana ya aure ta kuma sai sun rabu da ita ita ce ko mu je mu kashe uwar suka zo da shi da ita ya zo ya shaƙe uwar sai da kai minti 20 tana musu a hannunsa sai da ya kashe ta suka dauke ta suka je suka yi rami suka binne uwar sai ya ɗauki wayarta kuma sai ya yi test da ɗalibai da uwar take koyarwa cewa uwar tana sanar da su za ta yi tafiya wajen uwarta za ta je ta yi sati 2 don haka ba makaranta. Ya tuttura wa mutane test da wayar babar a matsayin babar ce ta yi test ta kuma ya kashe ta ya binne ta. Da yake abin ka na Allah alhakin uwa sai abin ya tashi aka kamo shi aka kashe mahakama aka matsa shi duk ya faɗi yadda aka yi da inda ya kashe ta da inda ya binne ta da wannan matar da ta kaɗa kai suka kashe ta. Shi da aka kawo shi kotun sai alƙalin ya ce kafin da yake maka hukuncin da ka cancanta bari fara tunatar da kai abinda Allah ya faɗa game da iyaye. Ki daha tana da uwa ta ɗauki kinka wata 9 ta haife ka da kyar ta baka nono wata 24 ka girma a hannunta ta kai ka makaranta ta saka a bangaren shari'a daga koyi shari'a musulunci ta shagala shekara 55 tana a duniya tana karanta da Qur'ani ta haddace tana koya ɗalibai ka zo ka shaƙe mata wuya minti 20 tana kallon fuskar ka tana tawassali muryarta tana canzawa ba sai da ka kashe ta. Mu da ka kashe ta ka ɗauke ta ka je kai rami ka saka ta a cikin rami kamar ka saka binne ta kuma ka ɗauki waje ka tura wa ɗalibanta test cewa ta yi tafiya. Ita duk wannan kamanta tana ta da shi ce makarantar addini kuma ta saka inda za a koya maka darajar iyaye. Shi ne yake masa hukuncin kisa kawai ya kashe shi a rataye shi. A gadin wannan shaye-shaye da matan banza da 'ya'yan banza ana haɗuwa komai addinin mutum zai su lalata masa tarbiyya.